Yau barka dai, bayan ka shiga app din zai kawo ma haka nan za ka sa suna, in ka sa suna nan akwai referral code da zamu baka sai ka sa. Bacin ka sa referral code ka sa suna ka wuce za su kawo ma ka sa username ɗinka. Yanzu bari mu je mu kawo ma inda za ka sa username ɗin naka kai tsaye. To bari mu sa user code, bari mu kirkiri wani suna. Gashi nan wannan shine username ɗin namu. Bari mu sa referral. Kun ga bai ba kenan. Yanzu dole sai na da referral code na sa. Wannan zan wuce gurin. Gashi nan bayan ka sa referral code din shine zai kawo ka haka ya wuce. To yanzu nan sai aka ce ka kirkiri username, can bayan ka sa sunan ka complete nan baka sa username, nan sai aka ce email, bayan ka sa email nan sai aka ce ka kirkiri password. Bayan ka sa password to abin da zaka yi sai ka danna create account din nan. In ka danna create account din nan zai kai ka wajen wani waje sai za su turo ma code ta cikin Gmail ɗinka da ka bude. To suna turo ma code din nan guda 6 kana sawa sai ka danna zai verify account ɗinka ya bude. To amma bacin ya bude suna buƙatar to akwai abubuwan da su nuna ma. To bari in yi login akan account ɗina. Bacin na yi payment sai in koya muku sauran abubuwa, saboda haka ne kawai mutum zai iya fahimta ya gane. Gashi nan bacin ya bude zai kawo ka haka, amma ni da ke abin da ya kun gani na yi aiki yanzu ma akwai ragowar naira 6 a ciki. To dalilin da ya saba ragowar naira 6 ne da na je withdrawal to ban abin nan ɗinta ba, ban hada da ita ba ko sai na rabu da ita. To yanzu bacin ka shiga app ɗin ka yi payment, to inda za ka zo sai ka zo nan inda aka sa an ɗin nan ƙasa inda za ka sai ka shiga. Bayan ka shiga haka zai kama haka sai ka danna get start nan wajen kenan, sai ka danna get start. Bacin ka danna get start din nan sai kawo kanan. To kun gani zai kawo kanan. To ka gani inda aka number 1 gashi nan inda aka sa akan Twitter post advert on Twitter earning 100 for advert post. To in kana kullun za su baka postin ɗaya amma za su biya ka naira 100 a kullum, za su baka postin ɗaya a Instagram. To amma menene suke bukata da za su baka postin ɗin nan? Sai ka gani aka ce post advert various business ne gashi nan da in ka karanta, amma sai kana da activated followers na Twitter guda 1000 shine za su baka duk kullum su baka postin ɗaya su biya ka naira 100. Haka shi ma Instagram yake, kuma haka shi ma Facebook yake, haka shi ma TikTok yake. To amma shi WhatsApp kuma kullum za su baka status, da aka musu guda ɗaya su biya ka naira 50 kullum. In kana da status da yawa akan WhatsApp ɗinka kullum za su baka wannan postin ɗin guda ɗaya su biya ka naira 50. Amma in baka da su abubuwan gaba ɗaya duka to sai ka danna nan inda aka sa post in get tax. To bacin ka shiga nan wajen post in get tax, to kun gani nan an ce post in get tax. To gashi nan inda aka danna select, to gashi sai ka danna, gashi nan yana loading. Kun gani yana loading. Bacin haka sai na danna nan generating your next tax. Gani sai na danna yes. Gashi nan yana loading. Da ke network ne yana loading. To bacin ya gama loading kun gani gashi nan like and follow Facebook ya business page earning naira 3 duk guda ɗaya in kai musu za a biya ka naira 3 duk likin ɗaya ko following ɗaya za a baka naira 3. To yanzu me za ka yi sai ka danna nan. Bacin ka danna nan to bacin ka danna sai ka danna nan inda aka sa visit link. Bacin ka danna inda aka sa visit link ɗin nan sai kai ka cikin Facebook. In kai ka cikin Facebook kan wannan account din sai kai mai following, like ya kai mai following. In kai follow sai kai screenshot ko like za su faɗa ma follow ko like za ka gani. In kai screenshot, bayan ka yi screenshot sai ka zo nan inda aka sa wannan upload screenshot din sai ka dauko wannan screenshot din da kai ka sa wajen nan, kuma sai ka dauko username ɗinka, sunan account ɗinka na Facebook shi za ka rubuta anan. Bacin ka rubuta sai kai nan bayan uploading din ya gama ya sa upload ko sai ka danna nan kana tashi ko za ka danna a wajen nan ka danna submit. Bayan ka danna submit shikenan ka yi tax. Suna gani can suna gama review za su biya ka naira 3 ka. To duk guda ɗaya haka za ka naira 3, duk guda ɗaya naira 3, duk guda ɗaya naira 3. Shi kuma wancan daman gashi na nuna maka yadda suke, to kun gani za ka gani a nan wajen. To gashi nan ni da ke da na bude na yi using da shi, da ke wannan ma sabon account ne wanda na bude na samai. Kun gani na yi using da shi, gashi nan banki na da yake kai da na tashi na yi withdraw kuma yanzu bari ka duba withdraw history guda ɗaya ne. Ka ga withdraw da ne gashi nan withdraw approved, na yi withdraw da 179 na tashi na yi a ranar da na aiki na yi 179. Ka gani withdraw proof an yi charges naira 11. To kun gani wannan proof ne 1000 za ka biya ko kai masa kai register da site din. In kai register da site din 1000 to shikenan ka gama abin da za ka yi. Yanzu bari je na login na nuna ma inda za ka je kai register 1000.
kai da ke sabon account ne in ka bude ka shigo haka zaka danna get start din nan. Bacin ka danna get start zai kawo ma haka, amma abu mai muhimmanci yanzu ina ya gama ma wannan bayanin sai ka shigo inda aka sa ne dinnan. To gashi nan inda aka click din nan, click to pay, inda aka click to pay sai ka danna shi. To dole ka biya 1000. To sai ka danna online payment din nan. Bacin ka danna online payment din nan, to za ka iya sa ATM ɗinka su zara kuɗin ka biya. Za ka iya kuma pay USDD, za ka iya yi ko kuma ka pay with bank. Gashi nan bari ya buɗe. To kun gani ga account number za ka ɗauka ka yi sauri ka biya. In ka yi sauri shaf shaf na gani the account detail is only valid for specific transaction until expire. Zai yi expire karfe 3:57 tun da yanzu 2:57 to zai expire lokacin. Kana ɗaukowa za ka tura masa 1000 cikin wannan gashi account din Premier, za ka gashi na Hawkit International Limited sunan bankin. To shikenan anan dai muka kawo karshen bidiyon mu. To in baka gane wani abu ba sai kai mun tambaya.